Yanzu haka abban namu ya ce maka. Haka ya ce maka. Yanzu me ya mafita? Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita. Ba aka da wata mafita Allah bai wannan shi ne. Malam, tashi mu ji ana neman ka fulta shi. faru? Idan muka da can kaji abin da ya faru. Ofisa lafiya? Sai kin ƙara magana zan haɗa da ke tafi da ki. Wannan ban mai. Ku ce mu je. Ku ce mu je wannan. Mutane su. Ku ce mu je wannan. Ba ki zauna ba ki. Bin sa zauna na faɗa. Ba ki zauna ba. Kun ga gidan da ake holewa sama ta kas, gida na bariki babu kulawa sama ta kas, da matan banza ake tarawa sama ta kas, ku gane abin da ake kullawa sama. Kin fahimta ko? Saboda haka bana son sake jin wani aikan da ba tare da na sani ba tafiya. Ba kya ji ne? Kai hakuri ina tsaye da Muktar ne. To bakin ji ba? Daga nan kuma yaran Baushe su zo same su ko? Rarake su. Ayi ba uwar ba yar. To ban yadda ba. Kin fahimta ko? To ban yadda ba. Illa iyaka kenan. Malam ayi hakurin Allah da ba za a sake. Ayi hakuri ya zama dole ai. Ya haka iya. Ku yi hakurin Allah da hakan ba zai sake faruwa ba. Ato. Da ma dai faru ba kika sani ba ai na ga muku.